Ni Shafi'u ina ƙaunar kisan ki ya shiga raina, matuƙar da ina nan raya ban cire ki a raina. Sallama ita ce farko ku bi ni za ku ji labari, so kamar wasa yake shiga a cikin rai tari. Ba ka shiryawa so zai shige ya rusa ma tsari, so makaho ne dan ba ya ƙyala sarki ko gwamna. Sannu bahaushe dai yana faɗin kwana nesa, santa ya shiga rai in je in bayyana mata na kasa. Ga dafin sarai ya zarci raɗaɗin takun ƙusa, ni ina tsoro kar na yi rashin tarai na zai ƙuna. Lokuta da yawa zan je gidansu domin inganta, sai na ɗau kudiri in dai na ganta sosai na furta. Kwarjini ta kamin ko gane gata sai na ji nauyinta, ka yi wayewa sosai ya mai da kai tamkar sauna. Wanda ke yin so shi za ya bayyana maka zafinsa, soja ya koka kan so ina ya bar jarumtarsa. Shin me matsalar ni ma na kasa ba kai na amsa, shekaru sun kai aiki na yi akwai duk na auna. Kwan a tashi kimanin shekara guda raina saƙa, kar na ja ku da nisa yanzu dai a so kai na miƙa. Duwabin da yake raina na yo kwabensa cikin warƙa, yanzu saƙona ya je ga wacce rai ke so mina. Addu'ar da nake kullum na samu kyakkyawar amsa, sai na kasa zama sabon shiga a so dai kun sansa. Ba na jin yunwa barci idanuwa na sun kasa, sai ku bi ni ku ji amsar tana ji sanyi ko